Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan ku da haka da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyo dan uwa zan nuna ma yadda zaka yi transfer din kati daga layin ka zuwa wani layi na daban. So idan wani zan kuna ko wani gida dan uwa, kada ka manta da following na wanda account da share din bidiyon nan da yawa mutanen musulmi su amfana. So abin da zaka yi anan shine zaka shiga a cikin dala din wani ka kai kamar haka. So sai kai amfani da wannan kwadin *221#. Wannan kwadin su ne zaka yi amfani da su domin transfer din kati daga layin ka zuwa wani layi. Kana sanya waɗannan kwadin sai ka tura kamar haka. So kana turawa zai nuna ma kamar haka. So welcome to item and data transfer gifting service. So sai kai amfani da number 1 item share din nan. Kana sakawa su idan yanzu ne farkon da zaka yi amfani da wannan kwadin sai ka yi amfani da number 5 ka yi creating na feed ɗinka na transfer guda 4. Bayan ka yi creating feed ɗinka sai ka zo ka yi amfani da number 1 transfer item gashi. Kana sanyawa za su ce ma ka saka number waya da kake so ka tura ma wannan kati. Misali za mu yi amfani da number mu kamar haka 09061621308. kana saka number ɗin sai ka yi sending kamar haka. So kana sanya za su ce ma enter amount ka sanya ko na kuke so ka tura ga wannan number. Misali bana suka 200 kamar haka. So bayan ka saka sai ka yi sending kamar haka. So suka ce interview waɗannan kwaɗin da ka kirkira guda 4 da su za ka yi amfani domin tura wannan katin ga wacce number da ka zaɓa. So ga masu buƙatar irin wannan bidiyo ku share